Wai me yasa ke an kai haka ne? Tilas yasa za rabu da ke a zuci ban shirya haka ba. Abubuwan da kika min bai tunanin ki haka ba. Wai me yasa ke an kai haka ne? Ta za ta samu haraka gangar jiki ta ga nasuwa abin sai haɓaka. Ina gani na ji so zai saka yan halaka mai tafiya karkai kuskure yi wasu tsaraba. Gani nake daga abin da zan faɗa kawai na makara bana da zaɓi da kaddarar ubangiji haƙura. Na kama kaina tun lokacin da kin kaya ga sutura komai tsawon lokaci gaskiya ba za ta rufu ba. Keken ka janyo kuma ya faru yanzu bai za ki faɗi. Kin bewa haru na duniya ta neme kikiɗi. Na shi yankin ya biyu babu ci ba musuɗi. Idan hakin da karaina wata rana zai zamo ma jaraba. Babu damar na soki kin karye min alkawari. Sirrikan da na baki kin baza min na gari. Zo cikin tawaya haƙi kin saka na ta garari. Ina ta fama hamiyarki kin kimin na uzuri. Yanzu ya gana soki ni kawai ki haƙuri. Ina yi halarci a gare ki ke kwakin kai mai mutunci.